zama jaruma a house typing kaman Hadiza Gabon ko Rahama Sado kai da kin san burina ina so kai na kisa Abdullahi san samu nema in wuce ta dungu kawai muke yi inda kun san wahalar da na sha akan zama jaruma a house typing da kun yi shiru kawai kun kama bakin ku to mu dai ga mu ga Allah Allah dai kawai yayi mana da kyau okay to na ce ma ban san maganar rudin nan a ba wata Hadiza Gabon nake son ka ba mu ita za ta jagoranci film din Aisha Tsanya sai ta kasance a wannan dayan ta zama uwar gidan a film din to ba na ba mai ta ita na fisa fa ba alinu sai mu magana da shi Yo, hello Alinu. Kana ina ne haka? Kana gun location din ne? Abu ne dole sai ina guri ne za a kira ni zan yi abu? Dole sai ina guri? Dan Allah. Ina Sani Danja yake. To ka ce mai ya fadin mu Adam Zango. Aikin nan a maida hankali da Allah akan shi sosai. Mutane a ce dole sai kana nan za a aiki? Ina ganin aikin nan ma yanzu ah gala bai ga waya da kan rinsu a garin Kano. Nazir sarkin waka? Da garin Kano. Jika ban da lokaci shi an jima zan jika zan nemi shi an jima. Abin da nake naga ku kuna da hankali da ladabi da kiyayya. Ranka dare, girman kuzi ranka. Yawwa, Allah ya saka ku haka. Alal da rayuwa ce wani wurinka. Oke, ina ji. Yana aikin kin ya ce ka ba shi hanya, ka taimaka ka ba shi hanya. Oke, falalu? Ba matsala insha Allah. Ka gansu ne yanzu zamu tafi wani location amma zan yanki ba matsala insha Allah. Abinda zamu yanzu kuma ke wancan fara daga ganin ki. Ina ganin ke zan sa a kanwara masa dawa a aikin. Aikin fim dole sai an yi su ke nuna. So da wannan aikin da muke ina son daga shi shikenan Allah zai taimake ku za ku zama jarumai insha Allah amin ke musamman ke wancan fara akwai sikiri ne inda nake son zamu let's go zan gwada miki wa'insu abubuwa cikin script din wanda zaki karanta yeah saboda na san baki taba yin film ba wannan ne na farko kake da mu zan gwada miki wani abu insha Allah ba wani abu kuma dukan ku sauran zan zo in gwada muku What? Ji cikin gwada miki wannan aikin nan da za ni. Ku jira ni nan kuma. Dayan ku duk zan gwada muku sun din saboda ka ku manci. Wallahi. Ke da ake cewa ki zo ki zama babban jaruma? To Kamilu da Nuhu sunana kenan in dai haka zaki ta yi anan wallahi ba za ki taba zama jaruma ba wallahi yana ba za ki taba zama jaruma ba so haka dan ungwana lies daya rage ungwana miki eh so haka lies daya